idan namiji ya sha shi a sanadiyan cuta yana samun lafiya. In namiji ya sha bai da cuta kuma maganin anti yana ƙara wa namiji sha'awa ne kuma yana ƙara masa lafiya. Yasa da aka ga suna rubuta mamnu ba a so mutumin da bai da aure ya sha in dai ba rashin lafiya yake da shi ba. Kuma abu biyu ne a wannan jami'an aka kama mutum da shi doka ne da tahniya da asirar adi. Tahniya wasu abubuwa ne da Larabawa suke haɗa su duk ɗaukewar sha'awar namiji in dai ba cuta yake damunsa ba Allah yana dawo masa da shi. Shine ana so me bambanci tsakanin papaya da pawpaw. Ita papaya pawpaw an fi samun su daga South America. Shine in ka kalli bishiyar zaka ga wannan green ne kuma ya nuna kuma ganyensa manya manya. Wannan kuma zaka ganshi ƙwallansa kalar riganka ja amma ganyensa ƙanana. To shine aka ce dukkan waɗannan guda biyu suna da fa'ida. Amma shi papaya Carica papaya shine botanical name. An fahimta? To shi seed ɗinsa cikin nasaran Allah suna maganin abu da yawa. Shi yasa ma aka ce Mexico suna ce masa Maya M-A-Y-A. Wai Maya shine king of life, tree of life. Shi fa Maya bishiyan fa a ƙasar Mexico fa bauta wa bishiyan gwanda suke. Aka ce me dalili suka ce babu cutar da zai samu mutum a yankin face ya warke ta hanyar papaya ɗin. Wani mutum ya taɓa buga min waya daga Abuja. Positive ne. Hepatitis B positive kidney infection. Ba yanda bai ba Allah bai bashi lafiya. Ya ce min yana da kuɗi da zai iya hawa kowane irin jirgi ya je neman magani. Amma rana yana zaune a Manara TV kawai sai ya ji ana magana sai ya yi ƙudur kamaransa Allah ya kawo masa mafita. Ya ce min sai ya tashi cikin dare sai ya na fila raka'a. Sai ya ce ya Allah ina roƙonka idan maganin nan da zan nema zai kawo mafita a rayuwana Allah ina so ka bani dama. Sai ya kira. Me kiran sai ya ce min sai ya je nemi ƴaƴan gwanda. Idan ka samo seed na papaya sai ka a kone leda a jiki sai ka cire shi. Sai ka samu guda tara bayan ka yi breakfast sai ka tauna in ka tauna sai ka kai 30 minutes sai ka ɗauki ruwa kofi guda sai ka sha in ka sha kar ka ci komai sai bayan 1 hour za ka yi shi 2 times da safe in ka yi karfe 10 da minti 10 sai ka bada 6 hours 11 12 karfe 1 karfe 2 karfe 3 karfe 4 karfe 5 karfe 6 ka bada 8 hours sai ka sake ci. Bawan Allah nan ya ce min in ka tauna haɗewa za a yi in ka haɗe kuma ba za ka ci komai ba sai bayan minti 30 sai ka sha ruwan zafi ordinary water za ka yi da safe za ka yi da yamma. Bawan Allah nan ya ce min ya yi shi na kwana 45 ya je National Hospital Abuja ya je Gwagwalada yake duk inda je sai a ce da kidney infection nasa a scanning da viral infection da ake masa hepatitis B dukansu negative Allah ya warkar da shi. Me zai tabbatar maka da haka sai kai googling akan shafi na wani wanda ba musulmi ba kuma ƙwararren likita ne duniya ta aminta da shi amma ya yi ilimi ta hanyar littattafan musulunci sunansa Professor Az AXE. Sai ka sa benefit of papaya seed for hepatitis B. Professor Asini a duniya wanda aka samu ya ce ya amfana da likita da itatuwa na musulunci kuma ya bada fa'ida akan waraka duniya ta warke. Shi ne cuta na prostate enlargement har da prostate cancer. Ganyen gwanda kadai in yayi tawassuli da sunayen Allah masu tsarki kuma ya dogara da Allah. Wallahi cikin kankanin lokaci da prostate cancer da prostate enlargement Allah zai warkar da shi in bai gaggawa ba. Domin daga cikin abin da aka hana shi ne duk mutumin da yake fama da issue na cancer da prostate akwai abincin da ya kamata ya dakatar da su. Domin duk mutumin natin da take da cancer
wajibi ne akan ta ta kiyaye wasu abinci. Kai hatta macen da take da breast cancer in za ta yi amfani da ganyen gwanda ta yi haƙuri, wallahi za ta yi wata uku nan cikin ikon Allah duk abin da yake damunta ko lumps ne na cancer, wallahi sai Allah ya warkar da ita. Matsalar mu shine muna gaggawa kuma ba mu haƙuri mu tsaya a inda Allah ya halicce mu. To yaya me prostate enlargement da prostate cancer ya kamata ya amfani da shi? Shine an samu babban ganyen ya kamata ya zama 6 liter, in an samu karamin ganye ya kamata ya zama 4 liter. Amma kafin a yi amfani da shi, likitocin addini sun ba da shawara a wanke shi da gishiri, domin baka san ƙwarin da suka hau kai ba, baka san kuma daga inda aka ɗauko shi ba. In aka wanke sai a dafa shi. Dafawan da ake masa kuma shine ana so a sa masa wuta khafif mutawassit, ba wuta bulbul ba. Idan ya dahu sai a bar shi ya kwana. Yana da ɗaci amma suka ce ɗacinsa bai da illa. Dr. Abdul Na'im ya ce da mutane da su yi haƙuri a kan ganyen gwanda, ya ce wallahi duk cutar da yake damun ɗan adam sai Allah ya warkar da shi. Ya ce kai daga ƙarshe ma binciken da aka yi duk wanda yake shan ganyen gwanda ba ya tsufa da shi. Kun san dalilin da suka ce? Kusan da zai dawo. Kusan dalilin da suka ce? Suka ce duk cutar da take tsufar da ɗan adam Allah yana ba shi kariya ta hanyar itacen. Na farko ɗan shekara 25, matashi ne ko ba matashi ba? To yana da hawan jini, yana da ulcer, yana da typhoid, yana da malaria, yana da asalin pneumonia, sannan kuma yana da prostate enlargement. Ya tsufa ko bai tsufa ba? To aka ce duk wanda yake shan gwanda. Ni a kasar India ma na ga wani abokina Yusuf ya ce mun su mutanen India sun wajabta ma kansu duk gida kafin a ba ma yaro shayi ya sha sai an dafa ganyen gwanda an ba shi. Daga cikin binciken da likitocin duniya suka yi shine wata cuta ana ce mata dengo, ita cuta ce da tafi yawa a kasashe waɗanda suke tsallaken mu. Aka ce cuta ce wanda har yanzu ba a samu maganinta ba, amma ganyen gwanda kadai a kasashe irin su Malaysia, irin su India, irin su kasashe na Mexico da wasu yankuna na Amurka, ganyen gwanda kadai ake dafa mutum a baki ya sha kuma Allah ya warkar da shi. Shi sa ka ce duk wanda yake shan ganyen gwanda irin su typhoid, irin su malaria nan ma, ita ganyen gwanda kanta is anti-malaria. Kuma da yanzu da aka samu mutum ya dafa ganyen gwanda ya sha, suka ce duk wani family na viral infection Allah yana kare ba. A ga mutumin da yake da asma ganyen gwanda zai masa, mutumin da yake da bronchitis ganyen gwanda zai masa, mutumin da yake da pneumonia ganyen gwanda zai masa. Amma yaya zai amfani da ganyen gwanda? Shine suka ce zai samu ganyen gwanda guda daya, ya samu bunch na garlic guda daya, ya samu 6 liters guda haka, sai ya hada sai ya dafa. Ana so ya sha shi so biyu ko ake so ya sha a rana. Mutumin da lafiyansa kalau ya hada waɗannan concoction din yana shan sa, ta bada sati guda ka ga yayi jikinka zai canza. Ganyen gwanda kadai yana maganin hawan jini. Amma tambayin da aka yi shine me yasa mutanen Afirka cutar hawan jini da shi suke mutuwa? Aka ce dalilin da yasa mutanen Afirka suke kamuwa da cuta kuma asali mafi yawa abincinmu shine ciwonmu. A Afirka, Najeriya, za ka ga mutumin da bai wuce shekara 60 ba amma sai da sanda yake tafiya. Aka ce shi abin da ya kashe shi shine jin daɗi da wadata. A kasashen da suka ci gaba, jin daɗi da wadata lafiya yake ƙara wa mutum, amma Afirka kuma jin daɗi cuta yake ƙara wa mutum. Tunda a Ingila an ce mai kuɗi bayi da ƙiba, talaka ne mai tumbi da ƙiba. Yasa aka ce cutan da yafi kashe mu duk wanda yake da hawan jini in bai kiyaye wani abu guda ɗaya ba, wallahi duk maganin da ya sha ba zai warke ba. Shine aka ce me dole sai ya daina cin magista. Na taɓa tura ma ko? Ka rubuta side effect of magicu. Side effect of mene?
suka ce hatsarin da yake cikin sa yana da monosodium glutamate ne, shi kuma hatsarin da yake ciki shine yana da illa guda biyar a jikin mutum. Na farko, duk mutumin da yake cin sa in ya yawa a jikin sa yana sa yawan ciwon kai da bai da asali, haka kawai sai a ce stress ne, haka kawai yawan ciwon kai yana sa afata din ka dinga season. Kuma in ka ci magista a cikin abinci yayi yawa, kana gama cin abincin zaka ji kishin ruwa, kana shan ruwa jikin ka zai mutu. Kuma duk wanda yake cin magista yana samun yawan bugawan zuciya, kankanin tafiya zai hake, kuma ko ranka kankanin abu zai bata ma dai saboda zuciyar ta fara samun weak, jijiyoyin sun yi weak. Sannan kuma ko fada kai ma yaranka zaka dinga huci kana nishi. Magista kuma yana dauke wani miji sha'awa 80% out of 100. Me zaka tabbatar da haka? Shine aka ce sai ka samu guda shida. Guda shida ko? In ka samu guda shida, sai ka samu 750 ml. Kamar roban faro kenan ko? Sai ka jika. Idan ka jika, in kana so kai adalci ka gane amfaninsa da illarsa, ko ka sha ko ka ba bunsurun gidanka. An taɓa yi a Algeria na gani, an ba wa bunsuru wallahi sai da wata shida bai barbara ba. Bala Abdullahi gobe ka jika ka gwada mana, in na dawo karatu ba sai mu. Magista guda shida a jika shi a 750 ml, ya kwana da safe a ba mu wani dabba ya sha a kalla yadda zai, to kai ka sha. Dafawa, ai sai in an ce dafawa sai ya tafasa, sai ya yi koyi. Mutumin da yake da hawan jini, abinda ake so ya kaurace musu abu guda uku, duk abinda ya san zai haifar masa da kitse a zuciyarsa ya rabu da shi. Na biyu kuma ya rabu da magista, ba magista ba, duk wani abinda ɗanɗanansa yana da ƙarfi. Ku gane, duk ƙasar da suka ci gaba a duniya abincinsu bai da ɗanɗanon abincinmu, haka ne? Ashe ya gwada cewa abincinmu ban burge ba ke? Ina ga lokaci ya yi ko? Dai, duk ƙasar da suka ci gaba da ga ɗanɗanon abincinsu ba irin namu ba ne, haka ne? To yadda ko haka ne, ba magin ne illa ba, sinadarin da yake cikinsa shi ne yake da illa. An taɓa wani tattaunawa a gabana a kan ruwan da 'yan Najeriya muke sha. Wani tattaunawa aka yi, wani close dialogue aka yi, daga ciki sai aka yi misali da wani ruwa a Najeriya. Aka ce ruwa ne wanda ya fi kowane ruwa daraja, amma kuma matsalar da yake faruwa sinadarin da ake amfani da shi yana hana mutum fitsari. Kuma duk ɗan adam da ba ya fitsari, ƙodarsa tana samun matsala, takura ta ake yi. Kuma duk ƙodar da aka takura ta ƙarshe tana iya samun matsala. Da muka gama tattaunawa muka ce, to in an san haka ne, me zai hana ba za a fito a je a samu kamfanin a gaya musu in dan al'umma suke yi ba? Sai daga cikinsu wani ya ce min, wallahi tallahi kai a hankali, tun kana da ƙararren kwana a kan wannan za su ya kashe ka. Ya ce domin a Najeriya ne za a je har ya gaya min wani abin da ya ɓata min rai. Ya ce akwai abubuwan da wasu ƙasashe an kai musu sun ƙi karɓa, amma hukumar ƙasarmu ta karɓa saboda buƙatarta. Wannan muna addu'a Allah shirya mana su. To mai hawan jini ne ya kamata ya ƙauracewa? Na farko ya ƙauracewa magi. Kaga dangin magi akwai kafi zabuwa. Matanmu fa saboda ƙwarewarsu fa yanzu wasu ba sa sa gishiri, magin ne shi ne gishiri. Kuma dan me yasa ma ba za ka yi ciwo ba, kana ɗan Najeriya? Magin nan fa ban san nan mina ba fa, amma kamar mai Duguri da Kano fa, shinkafa da wake marmasa masa magi ake da ɗan wake fa. Ta yaya za a yi lafiya? Kuma ku gane cututtuka, ku auna, na sha gaya wa mutane cewa abokinka sa'anka da yake ƙauye ya fi ka ɗan maraya lafiya, haka ne ko ba haka ba ne? To me ya janyo musu abinda suke ci saɓanin abinda muke ci?
yanzu ka duba mafi yawan yayunmu da iyayenmu waɗanda suke fama da ciwon kafa, wallahi da su daidaita abincinsu za su samu lafiya.